Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin ɗebe kwalkwatar idonka, biyo mu don ganin wasu ƙayatattun bidiyoyi tsaftatattu masu amfani wanda za su ƙayatar da kai, su ilmantar da kai, kana kuma su nishaɗantar da kai. Zuma tana da daɗi, sannan kuma magani ce. Kana kuma masoyinka, masoyina Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shan zuma. Tsafta na da mahimmanci kwarai da gaske wajen rigakafi daga da yawan cututtuka. Wa'annan ma'aikatan kuma dubarar da suka samar kenan don share tituna daga datti domin kiyaye gurbatar muhalli. Wannan kuma wata itaciya ce mai abin mamaki wanda duk lokacin da ka taɓa ta kamar haka takan ruhe kunnuwanta. Da a ce da hannu ne za a kulle wa'annan manyan tiyunan da sai an yi gumurzu, amma da wannan na'urar diba ka ga yanta aka daure su a sauƙaƙe. Tantabara na daga cikin irin nau'in tsuntsayen da ake ma kirari da amana da kuma cewar komin dare gida ta kwana. Nan kuma kamar da kuke gani an zo an saki wa'annan ɗaruruwan tattabarun ne don su je su motsa hika-hikinsu kuma su wataya da kyau, daga bisani su dawo a koma da su can wurin da ake kiwonsu. Domin mu ci gaba kuma mu haɓaka, ma'aikatanmu masu niyya da ƙoƙari ya kamata a tallafa musu su samu kayayyakin aiki domin bunƙasa tattalin arziki. Kamar yadda kuke gani, wannan na'ura guda ce take yin aikin mutane da yawa kuma a ɗan taƙaitaccen lokaci. Ɗaya daga cikin irin manyan kiwayen nan yayin da zai hiddo kan shi ne ya yi huci ya koma cikin ruwa. Raƙumi na daga cikin dabbobin da ake amfani da su matsayin abin hawa a cikin Sahara, saboda irin yadda turɓaya ko kuma yashin Sahara yake da yawa, wanda Allah ya mishi wannan baiwa ta yana iya yi tahiya cikin Sahara ba tare da ƙahun shi sun duna cikin ƙasa ba. Ɗaya daga cikin ma kirarin da Larabawa suke ma amali raƙumi sukan kira shi da jirgin Sahara. Wannan kuma masara ce yake zubawa a wannan tukunyar. Bari kuma mu ga irin yadda zai gasa ta a gargajiyanci. Lokacin a sauke yayi. Ta yi kyau sosai wannan masarar bara-bara. Wannan dai akwai rewa ko in ce son kai. Esin ne ya saka ba leda daidai inda yake horo iskan sanyi, ya ja har izuwa inda yake, maimakon ya bari shi ya bazu ta yi sanyin ya tarar da shi inda yake kowa ya samu. Allah ya kyauta. Na san wannan bidiyon ya ƙayatar da kai kuma ka amfana.
zaka iya sharing ko kuma partajen bidiyon don wasu su gani su karu don samu da kuma ganin sababbin kayatattun bidiyon da za su zo nan gaba. Ya abone ko kuma subscribing a wannan tashar. Daga ƙarshe zan so kafin ka je gaba ka dangwala min like. Nagode, assalamu alaikum.